Da zarar an fara azumi ya kamata mu ƙara ƙaimi ne. Ƙaimin shine mutum ya damu da karanta Alƙur'ani. Duk da ana karantawa amma dai mutum ya ware aƙalla kar kai wasa da cewa ka ware wato ko da izifi biyu ko da sura biyu a ce kullum dai ka karanta. Idan kana da dama ka ware daidai ƙarfin mutum dai ka iya ware izifi biyar kana karantawa. Ko ma a ce dukkan kullum kai sauka ɗaya har zuwa wata ya ƙare ma'ana sauka 30. To da dai yanayin ƙarfinka. Bayan waɗannan za a ga wato karatun yana da lokaci. Misali za ka yi karatun Alƙur'ani, akwai nafilfili, akwai sallar dare, akwai zikirora. Waɗannan su ne ayyukan da za a yi a cikin wato watan Ramadan. Da haka idan mutum ya ɗauki azumi ba a son ya yi wasa da wannan azumi nasa. Ya ɗauka cewa an haɗa shi da wani abu ne wanda yake mai girma yana tare da shi. To idan ya san baya son mutuncinsa ya zube a wajen wani mai girma, to ya ɗauka cewa azumi ya fi wannan mai girman da yake gani. Idan mutum ya karya azumi da gangan shi ne wato tun da ba mu da bayi yanzu zai ɗauki wato azumi guda 61 ne. Wato zai yi azumi a 60 a jere da ɗaya. Na haka in yi wannan ya riga ya abin nan. Idan kuma bai da shi to bai da wannan ƙarfin yin wannan azumi to zai ba da abinci na mutum 61. Saboda haka dai Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to ka je ka kai wa wasu bayan Allah su ci. Sai ya ce to ai tsakanin dutsen nan guda biyu mutanen wurin ba wanda ya kai ni talauci da za a je a kai masa wannan abin, da haka na fi kowa buƙatar wannan abu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka je ka ciyar da iyalinka da wannan abu. So saboda haka mutanen da suke azumi to su kiyaye waɗannan haƙoƙa na Allah subhanahu wataala da ya ɗora. Kamar dai yadda muka san cewa ƙananan abubuwa wanda ba ma ibada ba ne mukan kiyaye su, musamman yanzu in ka je za ka hau abin hawa misali jirgi, ko za ka shiga wani guri ma inda za a yi mitin, ko za ka shiga bila ko wani guri dai wanda ka keɓance ba a buƙatar shiga da waya, za a ga mutum ya ma kashe wayan ya ba da an aje masa. To wannan lokaci idan mutum yana da waya guda biyu to aƙalla ya riƙe ɗaya ma, domin ita waya takan ɗauki hankalin mutum. Akwai mintota wanda muke amfani da su a waya ba ma yin amfani da su a wajen ibada. Mutum zai iya riƙe waya ya awa 2 bai gaji ba, amma da an ce ibadar minti 15 sai a ce limamin ya matsa da yawa. So saboda haka abin da ya kamata al'umma su yi da waya shine ba laifi ba ne ka bata lokacin ta ita ma. Misali ka samu lokacin da za ka buɗa ka ji karatuttukan malamai domin za a yi ta tafsirai bana. To haka ba laifi ba ne ka bincika wasu abubuwa da kake da aiki da su ka dudduba. Amma idan ya zama na cewa wasu kallace-kallace za ka yi, ka shiga wato TikTok, abin nan YouTube da sauran wasu applications da za ka shiga ka je ka rinka kalle-kalle, to wannan yana iya lalata azuminka. Wato shi azumi rainansa ake yi, wato ana tattalinsa ne. Shi yasa ya ce kulu wa sharabu hatta ya tabayyana lakum al-kaydul abyadu min al-kaydil aswadi min al-fajr summa atimmu siyama ila al-layl. Wato tun daga fitowar alfijir har izuwa wato dare ake kai azumi, ana lallashinsa, ana rainansa, ba a cin abinci, ba a shan abin sha, ba a yin jima'i, ba a muguwan magana, ma'ana yasasshiyan magana. Haka duk abin da za ka yi zama zikiri ne, saboda wata ne wanda yake baka da irinsa, kuma in ya wuce baka sake samun irinsa sai dai wata shekara ta sake dawo.